Bismillahir Rahmanir Rahim. Rubutacciya kashi na 23. Hajiya Salma ta fara jin zuciyarta tana rawa. Yar yadda da ta bashi ta nemi fizge mata ta karfin tsiya. Jin ta yi shiru ya sa Hajiya Ladidi ta ci gaba da yi mata famfo har sai da jikinta ya kama rawa. Ta datse wayar tana jin wani irin kunci a ranta. Shi take har abada ba za ta iya zama da mazinaci ba. Haka ko ranta za a zare ba za ta iya rabuwa da soyayyar Alhaji Lukman ba. Da ta yi mata rassa ta haɗe da jinin jikinta. Ta rasa me take ji a ranta a tsakanin tsanarsa da tausayinsa da kuma kishinsa da sonsa. Da ta fita bar shi ne ta tafi ta bar shi ne saboda tana tsoron Nasirin ta ci galaba akan ɗanta. Haka kuma tana tabbacin Sultan ba zai iya kwatanta adalci a tsakanin Zakiya da Sirin ba. Kankat ta zo nan ne domin ta sake nabar Sirin da zuri'arta. Kan ɗaki ta shige yadda babu mai iya jinta. Sannan ta kira Alhaji Lukman a waya. A lokacin yana zaune tare da Mairo, fuskarsa da alamun damuwa. Mairo ta yi magana cikin sanyi. Abba, me yasa zaka damu da magana Hajiya Ladidi? Ka kowa sanin duk a cikin zantanta babu gaskiya. Na zauna da Umma, na san halinta, na san abin da za ta iya aikatawa, na san wanda ba za ta iya ba. Maganar mallaka kuma da kake yi, ƙarya take. Ita ce ta yaudara Hajiya Ladidi. Ita ce ta yaudara Hajiya. Ta ce akwai wani malami a cikin Alƙur'ani yake turo addu'o'i. Yayi addu'ar sai ta sha mamaki. Irin yadda za ka koma tamkar yaron Umma. A kunne na naji Umma tana cewa ita idan har ta tabbatar da babu kaucewa za ta iya yi saboda kana yawan yi mata gardama akan komai ta gaya maka. Kaji ta inda ta yi Umma dabara kenan, kasancewar ta san Umma ta tsani shirka. Haka maganar bin maza duk ƙarya ce. Ina jin wasu lokutan Umman ke yi mata fada akan rayuwarta, har ma tana nuna kyama ga Hajiya Ladidi. Don haka ka daina damuwa. Abba ya saki ajiyar zuciya. Lalle sun yi hakan kuma sun samu nasara a kaina, ba wai dan bana ibada ba, idan Allah ya aiko min da jarabawa kuma na karɓe ta. Maryama, ba maganar Hajiya Ladidi ya sanya ni damuwa ba, domin bana jin akwai abin da za ta faɗa akan Salma. Har ya dame ni. Na san wace ce matata tun ƙuruciya. Na san ta da zafafar kiyayyata akan abin da ta furta. Ta ce ta tsana ba ta so. Ko ina jin damuwa yadda Salma za ta yi zamanta a gidan ɗanta. Ta nuna ba ta damu da ni ba. Duk irin son da take gwada mu. Ya ƙarashe cikin damuwa. Sai kuma ga kiran wayarta. Don haka jikinsa na ruwa ya ɗauka. Domin da yake kamar ana ƙara masa santa. Yana yin Salama ta kasa jurewa. Sakamakon wani kishi da ya tokare ta. Ta fasa kuka. Iya gigi cewa Alhaji Lukman ya gigice. Tambayar ta kawai yake yi, waye mutu? Cikin kuka take cewa, Abban Sultan, yau ne za ka yi wa haka? Jiya da na ba kulawa, na hana kaina kwanciyar hankali don in kyautata maka, yau kuma don bana nan, shine za ka kasa jurewa har sai ka aikata barna. To ya yi kyau sosai, ina tabbatar maka ba zan koma gidanka ba, sai ka bani takardata. Alhaji Lukman ya yi kasake, yana sauraron ta. Mene miki kuma Salma? Me yasa zaki jefin da irin wannan kalaman? Ajiyar zuciya ta yi tana kokarin share hawayenta. Hajiya Ladidi bata kama ka da mai raba, bata kama ka ba. Me yasa zaka wulakanta na idan mai aiki na? Ban ga laifin mai raba, laifin wanda ya bata fuska ne. Amma na gama zama da mazinaci. Tsawa ya daka mata, jikinsa yana rawa. Ya isa Salma. Haba, me ke damun ki? Zaki iya jifa na da kowace irin kalma. Amma bin da kalma mafi muni da ƙazanta, har kullum kuma ta ƙaramin tunani ke gare ku. Namiji zai iya kare martabar ki a ko'ina, kura kuwa kin sauya. Amma ku, babban burin ku a gaya muku zunubin mazajen ku. Ku fita duniya, kuna ihu, kuna faɗin ba a kyauta muku ba, kuna faɗin a sake ku. Na da ciwo da Salmar take yi wa irin wannan son, take gaya mu maganganu masu ɗacin nan. Na yi da wannan halin da kika kika ɗora wa kanki. Idan aka bani Alƙur'ani, zan iya dafa matata ita ce za ta bayar da shaidan kwarai a kaina. Sai dai abin takaicin yau da raina nake jin kazaman kalamai daga bakin wacce na mallaka zuciyata. Gara ki ce mun ba za ki dawo ba, so dubu da ki ce mun mazinaci. Ki dinga bincike kafin yanke hukunci. Idan ba haka ba, za ki ta samun matsala da jama'a da dama. Daga ƙarshe ki rabu da mutanen kirki, ki kama na banza. Abba ya kashe wayar, yana jin zuciyarsa babu daɗi. Ita dai Mairo
tagumi ta zuba. Abba ya kashe wai na jin zuciyarsa babu daɗi. Ita dai Mairo tagumi ta zuba masa idanu, tana kallon san uwar gidansa a idansa. Ita dama ta san ya dai aure ta ne kawai, ba rabar tana burge shi ba. Sai ta sake gaskata abin da Bahaushe yake cewa tsohuwar zuma da ita ake magani. Haka dukkan amarya da yadda take ganin mijinta yana son ta, har abada uwar gidansa ban take a cikin zuciyarsa, domin ko ita ce mafarinsa. Don haka ne take taya duk mace da ta zama uwar gida murna samun sarauta mai girma a zuciyar mijinta. Zuciyar Mairo ta nemi ta fara zafi domin wannan halittar kishi ne da ke makale a zuciyar kowace mace. Sai ta yi saurin karanta a'udhu billahi ta kori shedan, domin idan har ta yi kishi da matar da za ta zauna a ƙarƙashin ta ba ta yi adalci ba za ta yi masa magana irin yanayin nan da yake ciki na halin bakin ciki. Dole yana buƙatar zama shi ɗaya. Don haka ta miƙe ta fice, ya kirawo sunanta cikin nutsuwa. Maryama, zo ki zauna. Babu musu ta dawo ta zauna. Ya dube ta cikin kulawa. Na ga fuskar ta sauya. Ina fatan ba ni bane na ɓata miki. Girgiza kai ta yi tana murmushi. Hakan ya sa ya gyaɗa kai. So kuma yin shiru domin ya rasa me zai ce mata. Ita ko Umma ji ta yi da na sani na shigarta. Ta san Hajiya Ladidi. Ta san halin Hajiya Ladidi da haɗa faɗa, amma kuma ta kasa gano irin riba da za ta ci idan har ta faɗa da mijinta. Zuciyar ta kasu gida biyu, sai dai yarda da mijinta ya fi yawa a cikin zuciyarta. Tana jin ta amince da shi, ba za ta taɓa yarda a ce wai Alhaji Lukman zai iya zama kujera ɗaya da mai raba. Lallai da sai na kashe ta, idan ya so ni ma a kashe ni. Ta faɗa a sarari tana hoci. Sultan da Hafsa suka dubi juna kafin suka dawo da kallon su ga Umma. Zai ce, wa za ki kashe Umma? Tana ganin ta miƙe, sai kuma ta fara kuka. Ta dubi Sultan ta ce, Hajiya Ladidi, wai abbanku yana neman mai aikin mu. Gaban Sultan ya faɗi, lallai ya san akwai yaƙi a nan gaba. Ya kasa magana, sai dubanta kawai yake yi. Hafsa ta ɗora hannu a kai kamar wacce aka yi wa mutuwa. Umma mun shiga uku, kai ƙarya ne, Abba ba zai taɓa duban wacce tafi mai raba, bare kuma mai ru. Gidan mu cike yake da ma'aikata maza da mata, babu yadda za a yi Abba ya wulaƙanta kansa a cikinsu. Mun bani, ya Sultan ka kira Abba, baya ɓoye maka komai zaka ji gaskiya a bakinsa. Umma ta kamo hannun Sultan suka zauna ta ce, gaskiyar Hafsat ce, na kira shi yana min wasu maganganu wai an yi masa sharri. Amma yanzu kira shi ka ƙara muryar sai mun abin da zai ce, ta hakan ne kaɗai ragowar zuciyar da bata amince da shi ba za ta ƙara yarda da shi. Sultan na gigi sai da yawa, na san halin abbanku ba zai aikata hakan ba. Sultan da gabansa ke faɗuwa ya dubi Umma ya ce, ha Umma, ba sai na kira shi ba, ni na yarda da mahaifina babu abin da zai aikata da ake zargin sa, kawai sharri ne. Umma ta share hawayenta, na sani Sultan, kai dai ka kira shi. Nasirin ta shigo tana lalube, ran Umma ya sake ɓaci, ta raka mata tsawa. Ke, da take ba mu wuri, muna tattaunawa abin da ya shafe mu ne. Ban ga dalilin shigowar bare ba. Nasirin ta gigice sosai, ta yadda har ta taɓa hannun da aka yi gyara. Ta sake komawa da baya, ta kusa faɗuwa. Mutum miƙe da sauri zai iso wurinta. Umma ta sake riƙe hannunsa tana hararsa. Dole ya koma ya zauna yana dubanta. Zakiya da har ta sawo kai, ta ji irin tijarar da aka yi wa Nasirin, sai ta koma gefe ta laɓe, tana sauraron su. Nasirin kuwa ta yi matuƙar daurewa, ba ta yi kuka ba, har da ta samu isa ɗakinta, sannan ta fasa kuka mai ƙarfi. Gaba ɗaya Sultan ya daina fahimtar mahaifiyarsa, hankalinsa ya koma kan Nasirin, ya san cewa tana can tana kuka, don haka ne ya sake jin damuwa a ransa. Babu shiri ya fitar da wayar sai ya danna lambar wayar Abba. Gabansa yana ci gaba da faduwa. Ya tabbata idan Abba ya ɗauka asirinsa na abbansa ya gama tonuwa. Yana tabbatin tsine masa kawai za ta yi. Cikin ikon Allah aka sanar da lambar Abba a fashe take. Aka yi sa Umma ta sahi gigi cewa Sultan ya tattaro ni tsorasa sannan ya yi magana. Kwantar da hankalinki Umma. Gobe insha Allah zan je Kaduna za ki ji komai. Umma ta yi hamdala da kuma bashi karfin gwiwa ya tafi ba tare da ya sanar masa da zuwansa ba. Da ƙyar ta sallame shi, yana fitowa kai tsaye ɗakin Nasirin ya shige, ya same tana kuka, ya jawo ta jikinsa, yana share mata hawaye, sannan ya rungume ta yana bubuga bayanta. Na taɓa gaya miki, na tsani in ga kina kukan nan. Haba Nasirin, yaushe zaki saba da halin Umma? Tana cikin ɓacin rai ne. Maganar nan ne na Mairo aka gaya mata, sai da cewa aka yi Abba yana neman ta. In dai sai Umma da kishi, shi yanzu tashi hankalinta, don Allah ki daina kukan nan. Nasirin ta yi lub a jikinsa,
tana jin ba za ta iya magana ba, domin daga cikin kalaman umman sun yi mata ciwo. Tana son sanin su waye danginta, duk lalacin su za ta iya zama da su. Sultan ya ji zuciyarsa ta jagule, ya rasa me zai ce mata. Kowace ya kafa da idanunsa. A lokacin ya samu kiran gaggawa, za su fito wani aiki cikin gaggawa. Ya miƙe zai fita, sai kuma ya dawo. Ba zai iya barinta a cikin wannan halin ba. Baby na, tashi ki raka ni wajen aiki, zan siya miki bebin roba, dinga wasa da ita. Murmushi cikin kuka ya subuce mata. Hakan yake son gani, don haka ya sanyi a zuciyarsa. Haka yana tabbacin zai samu nutsuwa wajen fitar. Hannunta ya ɗauka ya sa a kansa. Yi wa mijinki addu'a zai fita gun aiki. Addu'ar ki za ta taimaka in je lafiya in dawo lafiya. Ki kawar da damuwa a fuskar. Idan kika yi haka, mijinki zai kwantar da hankalinsa cikin jama'arsa. Nasirin ta shanye kukanta, sai magana cikin sanyi. Ya Allah, ga mijina. Yana kamanta gaskiya, ya hana kansa cin haram, ya tsarkake zuciyarsa ta hanyar neman halal, ya goya marayu, ya inganta karatunsu, ya hana su kukarin maraici. Ya Allah, ka taimake shi, ka kare min shi, ka ba shi sa'a dukkan lamuransa, a makantar da idanunsa a lokacin da aka kusance da haram, ka kara masa hasken idanu a lokacin da halal take tunkaro shi. Allah ya tsare ka ji, ya baka nasara akan duk abin da ka sanya a gaba. Sultan ya tsinci kansa da jin daɗin addu'ar Nasirin, duk da ta ƙarshe mure ta tana rawa. Hakan bai hana shi sumbatar ta ba. Ya dube ta, ki min alkawari in na tafi za ki kwantar da hankalinki, ba za ki kuka ba. Idan kin san za ki kukan, in fasa fita in zauna ina renon hawayen don ganin na hana su zubowa. Murmushi ne shimfiɗa kan fuskarsa. Za ta so ta iya kallon sa a lokacin da yake wannan maganar, da haka ta ɗaga kanta. Na yi maka alkawari. Cikin sauri ya shafi kanta ya fice. Bai ga Umma ba, bare Hafsat. Hakan ke nuna masa lallai yau Umma tana cikin damuwa. Zakiya tana ganin ta biyo bayansa. Bai ce mata komai ba. Ya fitar da uniform ɗinsa ya sanya. Ya ɗauko takalmansa da safa ya zura. Ya ɗauki hula ya sanya. Zakiya ta buɗe baki tana kallon sa. Za ta yi rantsuwa ba ta taɓa ganin mutum da uniform yake yi masa kyau ba, kamar Sultan. Gaba ɗaya kayan sun ƙara haskaka shi. Shi kansa ya gamsu kayan sun karɓe shi. Duban ta yi lokacin da yake gyara zaman hularsa ya ce zai je ofis. Zakiya ta ce to. Ya dube ta kamar zai magana, sai kuma ya fasa, ya kama hanyar fita. Ba zai iya wucewa bai sake zuwa ya duba Nasirin ba. Yana koma ɗaki ya same ta zaune ta yi shiru. Tun kafin ya magana ta fara numfashi. Kai, oke, ta fara murmushi. Ta yi kyau tamkar ɗawisu. Mayar da kanta ta yi ta kwanta a gadon tare da rigingine. Bi, a kullum idan na yi sallah ina sake gode wa Allah da ya bani kai a matsayin mijin aure. Tabbas ni ɗin ta daban ce a cikin mata. Ban taɓa ganin mutum da yake da kyau da kaki ba, sai a kanka. Sultan ya zaro ido sosai yana dubanta. Yadda ta kwanta tana kallon sama. Ya sa ya ƙaro su ya haɗa kansa da nata suna shakar ƙamshin juna. Anya, ba ki ganin komai Nasirin? Abubuwan da yake suna yi min kama da macen da take gani, ba mu kauni yadda na saba gani ba. Nasirin ta yi murmushi da ke ƙara ƙawata fuskarta. Ta ce, babu makauniya a duniyar nan, musamman akan wanda take so. Makantar zuciya ita ce makanta, ba ta idanu ba. Zuciyata tana ganin ka, tana jin ka, tana iya siffanta ka, tana iya ganewa idan kana wuri. Zuciyata ta makance ne kawai a duk ranar da ta daina son ka. Haka kuma ba zai faru ba, ko da kuwa an ɗauke numfashina daga jikina. Sultan ya nemi ya mance abin da ke gabansa, sai dai fara ƙoƙarin cikurkuye uniform ɗin da ya sha guga. Sannan ta ankarar da shi, jiki a mace ya miƙe, ta yi masa sai ya dawo ya fice. Ajiyar zuciya ya kwace mata, tana son jin Naufal a kusa da ita. Kila hakan zai kwantar mata da hankali. Da gaske ta yi kewarsa, tana son jin ɗan uwanta a kusa da ita. Zakiya da bakin ciki ya ishe ta, ta rasa me za ta yi. Sai kawai ta fice ta dawo ta ajiye ruwan zafi a daidai hanyar da Nasirin za ta wuce, ta koma ɗakin. Nasirin cikin ikon Allah da ta tashi fitowar, sai ta zagaye ta wuce ruwan zafin. Sai kuma ga Umma ta fito, tana tafi kamar ba ta gani. Ta buge ruwan zafin, ya zubar mata a ƙafa. Ta fasa ƙara wanda ya jawo hankalin dukkan mutanen da ke cikin gidan. Zakiya ta ruɗe iya ruɗewa, musamman ta kafar Umma ana taɓawa tana sabulewa. Hafsa ta gigice, ta riƙe Umma tana kuka. Wai ajiye ruwan zafi akan hanya. Zakiya ta fara kame. Hafsa ta miƙe a fusace ta shaƙo ta. Gaya mun, waye ya ajiye Umma ruwan zafi? Baki saki ce Nasirin ba, domin kina sanar da makauniya ce. Zakiya ta shaƙa ta ce dama na ajiye ni saboda Nasirin. Ji kake tas. Hafsa ta ɗauke ta da mari, tana huci. A cikin mahaukaciya ce, baki san kofar ɗakin ta bane zaki ajiye a nan? Ko ki ce, ki shi ya kashe ta. Dama Hajiya ta je gidanmu
tana neman ta hargitsa mana iyaye, shine ke kuma bari ki kashe ta, yau sai ke ma na kona ki. Hafsat ta fusgo ta, tana kokarin jefa kafafunta cikin ragowar ruwan zafin. Umma ta girgiza kai. Hafsat, rabu da ita, ba da gangan ta yi ba. Nasirin tana sauraron su ta yi shiru, tana nazarin wani irin kiyayya ce haka da za a ajiye mata ruwan zafi akan hanyar ta don kawai an gabata gani. Sultan ne zaune a katon ɗakin taron gabansa kudade ne masu yawa a cikin wata 'yar akwati. Ya kafe kuɗin da kallo yana sauraron jawabin manya-manyan mutanen da suke son a kashe wani kes wanda shi yake jagoranta. Haka yana damar da zai iya kashe kes ɗin. Ogansa da kansa suka shaƙa masa kuɗi, ya amince za su wargaza kes ɗin, musamman yadda yake shirin taɓa mutuncinsu. Yan Sultan ne ya rage, duk da suna tunanin ogansa ya isa ya gaya masa ya ji, amma da ogan ya musu bayanin wane ne Sultan, sai suka tsorata ainihin, da haka suka yi shiri sosai, sannan suka tunkare shi. Kalaman Nasirin sun taimaka masa kwarai wajen sake tusa masa tsanar damin kuɗaɗen da suke gabansa. Allah ya makarantar da kai daga haramun. A bayyane ce Amin Nasirin ya dube sosai yana nazarin su. Gaskiya ba zan karɓi kuɗin ku ba, wai dan kawai ina son in faranta muku, in kuntata wasu. Allah ya riga ya amsa addu'ar matata, ya nisanta ni daga haram, ya makarantar da ni, sai da bana iya ganin kuɗaɗen da kuka zube a gabana. Ku yi haƙuri, gaskiya ta kawo ni kujerar nan, bana jin abin da ban aikata ba. Tun ina ƙaramin ɗan sanda, zan iya aikata shi a yanzu da nake jin kaina na kai. Ku yi haƙuri, mu bi wannan kes ɗin a hankali, har mai gaskiya ya nasara, amma ba ta wannan hanyar ba. Ina da abubuwan yi a gabana, ban yi tunanin wannan dalilin ne zai sanya a rabuwar da iyalina ba, a baron da iyalina ba, da ba abin da zai sa in fito. Sultan ya ture kuɗin gefe guda, ya miƙe ya kara wa ogansa sannan ya juya zai fita. Muryar ogansa ya ji a tsakiyar kansa yana cewa, Sultan kana taurin kai, kana da kafiya, ban sai da kake da iyalanka ba, ka kwantar da hankalinka, ka ceci rayuwarka da ta iyalanka, ka amsa wannan maganar. Ina sama da kai, na baka umarni ka ƙi bi. Mutanen shugabanni ne, sun bani umarni, ni kuma na baka, amma saboda tarin kai ka ƙi kallo na a matsayin oganka. Shin haka dokar aikinmu ya ce, kada ka yi wa oganka biyayya? Sultan ya dinga kallon sa wani iri, haka kawai yake jin kamar ya make shi kowa ya huta. Sorry sa, dokar aikinmu ne ya ce in yi maka biyayya. A lokaci guda kuma ya hore mu da kada mu ta hanci, har ya tanadi laifi mai tsauri ga wanda ya haka. Ni ba ɓarawo ba ne, bare kuɗin haram ya burge ni. Iyalaina kuma idan ina numfashi babu wata barazana da za ta firgita su. Akwai kwariya daga Allah, haka ni ne bangon su. Bana tunanin akwai barazana za ta iya sanya idanuna buɗewa akan haram. Kai ma kuma ka ji tsoron Allah, ka ji tausayin talakawa, ba ka zan wakilin shaidan ba. Ogansa ya ɗaga hannu cikin ɓacin rai zai maru Sultan, fuskar ta ɗauke da murmushi. Ya riƙe hannun ogan yana yi masa wani shi'umin kallo, sannan ya watsar da hannun, ya ɗaure fuska a lokaci guda ya ce, aiki na yi na samu wannan matsayin, ba siyan kwalin na yi ba, haka ba ta sama na biyo ba, tirenin na shiga na yi kafin in sanya uniform. Ba ƙaramin jarumi ne zai iya sa hannu a jikina ya zauna lafiya ba. Kada ka sahi yigin taɓa tsaftataccen jikina, yin hakan zai jawo maka kuskuren da babu shakka sai ka cire wannan kakin da kake takama da shi. Ba a faɗa da ni a ciri ba. Ina fatan za ka rufa wa iyalanka asiri da rayuwar da kake yi a lulluɓe yin ƙasar ta haram, ka fita a cikin sabgata. To masu saurare za mu dakata a nan sai mun haɗu a cikin shiri na gaba daga ni na ku Saifullahi Mai Naziha.